Kaso mai san kaɗan uwa kar kayo hali na turjiya. Manzul ke yin tunatarwa da nodile yan uwa. In kai ne yau duniya gobe sai ka ji an kira wani. Sallama ce na yi gurin ku yan uwa. Gobe duniya a hankali. Al'umma yan ƙasa ta mu lura mu gane mu sai ta nasuwa. Rudin ta mu bar kula da shi. Halin da muke ciki sai mu ce la haula mu gyara rayuwa. Gobe duniya a hankali. A ƙasa ta Najeriya mun shiga hali ne na damuwa. Allah kai ne mai magani. Kaso mai san kaɗan uwa kar kayo hali na turjiya. Manzil ke yin tunatarwa da nodile yan uwa. In kai ne yau duniya gobe sai ka ji an kira wani. Asalam na yo sallama za ni tunatarwa ga yan uwa. Gobe duniya a hankali. Maza mata mu zan kulawa da al'amari na rayuwa. Rudin ta mu bar kula da shi. Wasu sun doka duniya wai ita ta zamto gidan kawa. Gobe duniya a hankali. Mu bar dokar wannan yan uwa mu kamanta gaskiya don ni dai ita za ni bayyana. Kaso mai san kaɗan uwa kar kayo hali na turjiya. Manzil ke yin tunatarwa da nodile yan uwa. In kai ne yau duniya gobe sai ka ji an kira wani. Gobe duniya a hankali. Rudin ta mu bar kula da shi. Mu bi duniya a hankali. Kaso mai san kaɗan uwa kar kayo hali na turjiya. Manzil ke yin tunatarwa da nodile yan uwa. In kai ne yau duniya gobe sai ka ji an kira wani. Wayo ni Allah wayo ni kaina mun shiga yanayi na damuwa. Gobe duniya a hankali. Shugabannin mu ido buɗe arewa ta samu tauyuwa. Rudin ta mu bar kula da shi. Talaka yana a cikin kunci
tsaro ne a rayuwa. Mu duniya a hankali. Kun manta da Allah ya tsara mulki kun sama a duniya, wata rana ka gan shi wani. Ka so mai san kaɗan uwa kar ka yo hali na turjiya. Manzil ke yin tunatarwa da nodile yan uwa. In kai ne yau duniya gobe sai ka ji an kira wani. In yau kai ne dan adam gobe sai ka ji an kira wani. Mu duniya a hankali. Lamarin Allah babu wasa don shi ɗaya ne masani. Rudin ta mu bar kula da shi. Yau ga mai kuɗi talaka ya zan wani. Mu duniya a hankali. Wani zai nunan kaso da ƙauna a bayyana kai ka gani, amma bai son ka baɗini. Ka so mai san kaɗan uwa kar ka yo hali na turjiya. Manzil ke yin tunatarwa da nodile yan uwa. In kai ne yau duniya gobe sai ka ji an kira wani. Mu ma talakawa laifinmu mu sa tunani da dubiya. Mu duniya a hankali. Idan zaɓe ya zo ba mutunin abin da ya faru ne baya. Rudin ta mu bar kula da shi. Sai a ɗauko shadda ko yadi da 'yan silalla don kariya. Mu duniya a hankali. Mun manta duk wahalan da mu sha a baya ba in ci rayuwa. Dole na kofa ne tuni. Ka so mai san kaɗan uwa kar ka yo hali na turjiya. Manzil ke yin tunatarwa da nodile yan uwa. In kai ne yau duniya gobe sai ka ji an kira wani. Mu taimaki yan uwa talaka mu bar kuri da duniya. Mu duniya a hankali. Manyan shugabanni masu kuɗi mu kwatanta gaskiya. Rudin